Ko shakka babu a 'yan kwana bayan nan ana ci gaba da samun yawaitar haɗarurruka na motocin sufuri a mabambantan gurare na cikin wannan ƙasa. Shakka babu a 'yan kwana bayan nan ana ci gaba da samun yawaitar haɗari na motocin sufuri a mabambantan gurare na cikin wannan ƙasa. Shin ko me ke kawo yawaitar samun haɗarurruka na motocin sufuri a cikin wannan ƙasa? Wannan wata tambaya ce da mafiya akasarin al'umma suke yi ma kansu ita. To sai dai masana al'amura na yau da kullum na ganin cewa wannan samun yawaitar haɗarurruka na motocin sufuri da ake yi a cikin wannan ƙasa baya rasa nasaba da lalacewar wasu manya-manyan titina na cikin wannan ƙasa. A cewar masana al'amura na yau da kullum na cikin wannan ƙasa, muddin hukumomi suna fatan su ga an kawo ƙarshen yawaitar samun wannan haɗarurruka na motocin sufuri da ake yi a cikin wannan ƙasa, to ya zama musu wajibi su tashi tsaye wajen ganin sun inganta manyan titina na cikin wannan ƙasa, wanda shine wa'annan motocin sufuri suke bi domin yin jigilar fasinja daga wannan jiha zuwa wannan jiha. A 'yan kwana bayan nan dai ana ci gaba da samun yawaitar haɗarurruka a mabambantan wurare, inda ake yawan samun motocin sufuri na kamfanunnuwa da dama, inda suke ci gaba da samun haɗarurruka a mabambantan gurare na cikin wannan ƙasa. To sai dai tuni ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa suka shawarci kamfanunnuwa da su haɗa kai da gwamnati domin ganin an inganta manya-manyan titina na cikin wannan ƙasa, wanda hakan zai ba su damar yin aikinsu na jigilar fasinja yadda ya kamata a cikin wannan ƙasa. Sanin kowa ne cewa dai yawaitar samun wannan haɗarurruka da ake yi na motocin sufuri a cikin wannan ƙasa, hakan na jawo asarar rasa rayuka na al'umma da dama, kuma wanda hakan yake sanadiyar jikkata wasu al'umma da dama. To shakka babu al'umma da dama dai na ganin cewa muddin hukumomi suna fatan ganin an kawo ƙarshen wannan yawaitar samun haɗarurruka na manya-manyan motocin sufuri da ake a cikin wannan ƙasa, to ya zame ma hukumomin wajibi da su tashi wajen ganin sun inganta manya-manyan titina na cikin wannan ƙasa. Wani abin ban mamaki shine akwai kamfanunnuwa na motocin sufuri da dama a cikin wannan ƙasa, kuma mafiya akasarinsu sun samu wannan haɗarurruka da ake yawan samu a cikin wannan ƙasa, wanda ko a cikin wannan mako da muke ciki kamfanin Al'izza na ɗaya daga cikin kamfanin da ya samu wannan haɗari a cikin wannan ƙasa, kuma wanda hakan ya sanadiyar rasar rayukan wasu al'umma da dama, kuma hakan ya sanadiyar jikkatar wasu al'umma da dama. To dai tuni masana al'amura na yau da kullum suka ɗora wannan laifi akan lalacewar mafiya akasar manya-manyan titina na cikin wannan ƙasa, wanda kuma suka shawarci gwamnati da ta tashi tsaye wajen ganin ta inganta wannan titi, inda su ma ƙungiyoyin fararen hula na cikin wannan ƙasa suka shawarci manya-manyan kamfanonuwan da ke yin sufuri na cikin wannan ƙasa da su tashi domin haɗa kai da gwamnati wajen ganin an inganta manya-manyan titina na cikin wannan ƙasa, wanda hakan shine zai ba su damar yin aikinsu yadda ya kamata a cikin wannan ƙasa, hakan shine zai ba su damar yin sufuri na fasinja wanda suke yi daga wannan jiha zuwa wannan jiha. To shaka dai al'umma da dama suna fatan ganin an kawo ƙarshen yawaitar samun haɗarurruka na motocin sufuri da ake yawan yi a mabambantan titina na cikin wannan ƙasa.